Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu kotun ecowas ta umarci gwamnatin Najeriya da ta janye hannunta daga kan wannan shafin nan na zumunta wato Twitter. Mai sauraro, idan yau ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, barka da ziyara. Yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Kotu ta umarci gwamnatin Najeriya bayan yanke ƙarar hukunci da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu guda 5 suka yi, tare da gangamin 'yan jarida guda 4 sun shigar da ƙarar ne gaban kotu don amfani da wannan shafin na zumunta Twitter. Kotu dai ta ce amfani da Twitter 'yanci ne, kuma gwamnati ba ta da hurumin kama mutum duk wanda ya yi amfani da wannan shafin na zumunta Twitter. Wannan na zuwa ne yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa kwamitin da zai tattauna da wannan shafin na zumunta Twitter kan dakatar da shafin a ƙasar Najeriya. Mai sauraro, yanzu za ka ji irin furucin da masu kamfanin nan na sada zumunta wato Twitter suka yi wa kotun ecowas. Mai sauraro, yanzu za ka ji irin maganganun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tare da shi da kwamitinsa. Mai sauraro, idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ka dangwala mana subscribe, wannan shine za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ka ji hukuncin da kotu ta yanke, za ka ji irin furcin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi.